Jama'a, Aminu Sele ya fusata, wani shahararren jarumi a TikTok wanda kwanan nan ya fito ya nuna cewar lalle yana son wata kyakkyawar budurwa wadda take 'yar Agadas, ma'ana dai ina ga 'yar ƙasar Nijar ce. To akan soyayyar da yake ma wannan yarinya ya nuna cewar lallai idan bata aure shi ba to a ƙarshe dai a taƙaice ya ce zai je ya hau gadon Nasarawa wadda ke jihar Kano, kuma daga nan zai faɗo ya kashe kansa. To amma duk da wannan yunƙuri da Aminu Sele ya yi na nuna cewar zai kashe kansa, ita waccan yarinyan ta fito ta ce ba ita babu Aminu Sele har abada, kuma ita ba za ta taɓa soyayya da shi ba. Kuma duk da haka, kafin a kai ga wannan, abokan Aminu Sele da 'yan uwansa da kuma abokan arziki na yau da gobe da kuma mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta sun fito sun ba Aminu Sele shawara cewar ya daina yaudarar mata. Su a tunanin da suke yi, Aminu Sele ko da a ce yanzu wannan yarinyar ta yadda za ta aure shi, to lalle shi Aminu Sele ba fa aurenta ne zai yi ba, suna ganin kawai cewar yaudarar ta ne kawai zai yi. Duk da suna kafa hujjoji wanda hujjan da dama sun ce wannan ba hujja ce mai ƙarfi ba, inda suke cewa a shekarun baya da suka gabata akwai 'yan mata kala daban-daban wanda ya yi soyayya da su a wannan shafin na TikTok, inda suka ce a wannan lokaci shi ma haka ya rushe da kuka, yadda ka san wanda mahaifin shi ya rasu ko kuma mahaifiyarsa ta mutu. Amma kuma wai duk ba haka bane ya faru da shi. A'a, duk wannan budurwa da yake so a wannan lokaci akan ta ne ke ta wannan kuka, musamman wadda aka fi sani da Nana Khadija, wadda 'yar asalin garin Zaria ce, wanda a wannan lokaci duk wani wanda ke bibiyan kafafen sada zumunta ya riga ya saki jiki cewar lalle Aminu Sele da gaske ke zai auri wannan budurwa. Amma kuma daga baya sai aka ga saɓanin haka, wanda kuma an fara maganar aure ga gadan-gadan, an tunanin wannan abin zai yiwu, amma kuma sai aka ga wannan tafiyar ta watse. To shi yasa yanzu da ya fito ya kamu da son wannan kyakkyawar budurwa, ake ganin ita ma kawai yaudarar ta yake so yayi, kuma hakan yana neman trending ne. To amma sai dai Aminu Sele ya fusata, kamar yadda za mu sa muku cikin wannan bidiyon, za mu sa muku faifan bidiyonsa ku gani, inda ya fito yana faɗa yana kumfar baki cewar tun da ya ce yana son wannan budurwa, ya fahimci akwai wasu da dama suna zuwa wajen comment suna zaginsa, suna kiran shi da mayaudari, inda ya ce shi ba zai juri irin waɗannan abubuwan ba, tunda ya san wannan zagin da suke masa ba su da hujja kuma ba su dalili. Ya san kuma idan ya je kai ƙara wajen hukuma, to duk wanda aka samu da hannu a cikin zaginsa, to hukuma za ta kama shi ta hukunta shi. Duk da dai kowa ya riga ya san cewar ba kai sa bane idan dai har kana Najeriya, ban ce in kana wata ƙasa ba, mu dai a nan Najeriya in dai zaka fito kai faifan bidiyo a ganka a idan duniya, to sai ka samu wanda zai zo a wajen comment ya yabe ka, sai kuma ka samu wanda zai fito ya zage ka. Kuma ka sani fa ba wai sai kai mishi laifi ba, a'a, halin 'yan ƙasan ne namu haka yake. Dole ne sai wani ya zo maka hasada. Haka mutanen Najeriya suke, ba kuma abin da ka tsere masa, kuma ko mutuwa kai ba wani abu da zai ƙara samu don ka mutu, sannan kuma idan ka rayu kuma ba wani abu da za ka hana shi samu. Kawai aƙida ce ta san rai da san zuciya da wasu mutane ɗaiɗaikunmu daga ciki suka ɗauka, shi yasa kawai suke irin wa'innan abubuwa. Domin dai Aminu Sele akwai wani bawan Allah a cikin abokansa wanda ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, inda ya ce ko da yarinyar nan da gaske ta amince za ta auri Aminu Sele, to shi zai fito ya dinga sakin sababbin bidiyoyi kuma ya gaya ma iyayenta gaskiya, kar su bari a yi wannan harka. Lalle Aminu Sele mayaudari ne kuma makareci ne, kamar yadda shi ma wannan bawan Allah ya faɗa. Za mu sa muku a cikin wannan faifan bidiyo, sannan kuma ita ma yarinyar za ku ji irin martanin da ta yi akan Aminu Sele, na irin kalaman da ta faɗa, wanda ana gani lalle duk mutum mai zuciya aka fito aka gaya mashi irin wannan maganar, yarinyar nan ko ƴar gwada ce ina ganin zai iya haƙura da ita. To amma shi fa a ɓangaren sa
idanun shi ya riga ya rufe, kamar yadda ake cewa so hana ganin laifi. To shi fa duk abin da take faɗa a kan shi, to shi fa yana ganin kawai kamar tana mai kalaman soyayya ne, kuma shi shi ba zai taɓa ɓaci ba tunda ya ce ya ji ya gani. Duk da dai a lokacin da ya ɗauki alƙawarin cewar in yarinya ba ta amince tana son sa ba zai je ya hau wannan gada ya faɗo, sai kuma daga baya aka ga wani sabon bidiyo ya filla a shafinsa inda aka ga an sa shi a cikin sel, sannan kuma an ce lallai ya fito ya yi kalamai, ya ce lallai duk kalaman da ya a baya ƙarya ne, ba daidai ne ba a cikin wannan faifan bidiyo inda aga ana tirsasa mu Aminu Sele, inda wasu suka ce wannan faifan bidiyo da Aminu Sele aka ganshi a ciki komedi ne aka shirya, ba fa jami'an tsaro ne suka kama shi ba. Wannan kuma kowa san cewar abin ne da yake so ya yi, inda zai tabbata ya hau kan gadon nan, kai ko da bai kai ga faɗowa ba jami'an tsaro suka kama shi dole sai sun hukunta shi, domin yana yunkurin ya kashe kansa ne. Mu kuma a Najeriya babu wata doka da ta yadda cewar dan kana neman wani abu ka samu ba ka kashe kanka, amma an yadda a dokar in kana neman abu baka samu wannan abu ba, an yadda a doka ka kyale sai ka canza sabo, domin zai zama to kila wancan da kake nema a farko ba shine alkhairi a wajenka ba, sai ka canza kuma ka samu mafi alkhairi kuma wanda yafi wannan inganci. Haka ne a wannan zamanin ina ganin mata yanzu ga sunan kala-kala, tun daga kan in shekaru 18, shekaru 20, 25 kai har zuwa shekara 30 mu a Najeriya ana iya samun budurwa ta kai. To kaga menene na tashin hankali, wanda kuma idan ma Nijar ce yana bukata a can ma za a iya samu, kuma ta yanzu ana hangen ma sun fi maza yawa. To na menene ka ce dole sai ka wance, wanda kuma kowa ya san irin wannan abun da dama bai yiwa. Duk matar da kace yau dole ita zaka aura, idan ba ita ba sai dai ka faɗa rijiya, to wallahi za ta ce kai tsalle ka faɗa rijiyar ne, kuma koda tana son ka sai dai daga baya fa in ta ga ka faɗa rijiyar nan ne ta zo ta ɗora hannu a kai tana kuka ta ce wallahi wasa take maka, wanda kuma idan an ciro ka rayu shikenan, in kuma ka mutu sai dai a ci Allah ji kanka, domin kai ka jawo kanka. Domin da dama ita ma yanzu budurwa inda za ta yi ta ce wani take son ta aure shi ba zai aure ta ba. Kun san dai yanzu wannan zamanin kowa idan shi na nan ga kuɗi, domin ni na tabbatar wannan yarinya duk da ta ce ba ta son Aminu Sele ba ta hangin cewar ya riga ya tara kuɗaɗe ne ba, amma ku kun san a kafafen sada zumuntan nan akwai wannan lallai da shi ne zai fito ce yana son wannan budurwa kai tsaye za ta karɓi soyayyarsa, saboda menene ya riga ya samu abin duniya a zahiri kuma kowa yana gani. Haka ne, sannan kuma shi kanshi Aminu Sele da dama kamar yadda mutane suke zargi abubuwan da yake yi lallai ba abubuwa ne wanda yake hangen wannan abun zai yi ba, tunda a ƙarke kamar da ake zarginsa a baya ya so in mata da yawa kuma sun nuna da gaske za su aure shi, amma kuma a ƙarke ya zame bai aure su ba. Kuma sannan a wannan lokacin bai fito ya gaya ma mutane ba ga fa dalilin da yasa aka fasa wancan aure, sai dai kawai aka ji shiru, wanda da dama abin da suke zargi shine inda a ce matsalan na wa'incan 'yan matan ne to lallai Aminu Kano Sele sai ya fito ya tona musu asiri, to shi yasa suke ganin lallai fa waɗancan 'yan mata ba su da laifin nan na Aminu Sele ne, abinda jama'a da dama suke zargi kenan. Amma mu dai iyakanmu nan mu fito mu bada shawara, Aminu Sele inda gaske kake wannan yarinya bai kamata a ce ka fito kafafen sada zumunta ba ka ce lallai ita kake so. Hawa jirgi yanzu ya riga ya kama ka, tun daga nan Najeriya har zuwa ƙasar Nijar, sai ka je wajen iyayenta kuma ka ganta, idan ta baka dama kun daidaita kaga shikenan mu iyakanmu nan mai muku fatan alkhairi. In kuma ta ce lallai ta ji ta gani ba ta son ka, kaga sai ka haƙura, tunda dai mu ka san dokar ƙasar mu ta hana a yi mutum auren dole, wanda ko mace ko namiji duk wanda aka yi auren dole hukumomi ba za su bari ba, musamman hukumomin hizba, musamman kuma kai da kake Kano ka san Shak Daurawa na nan, sannan abokan aikinsu suna nan, duk inda aka samu an yi auren dole sukan tsayin daka su tabbatar cewa wannan aure an warware shi, domin addinin musulunci bai da shi ba, kuma shi auren dole ko da wani lokaci shi yake jawowa gaji an ce lalle matar nan ta kashe miji ko kuma mijin ya kashe mata, duk irin wannan tana faruwa. Kuma an banda wawanci ni ina ganin yanzu a wannan zamani in ba so kake ka wahal da kanka ba, mata ga sunan ko ina, da yadda ka kai ga muninka, da yadda ka kai ga talaucinka, in dai kace da gaske aure za ka yi ba za ka rasa wanda za ta aure ka da talaucinka ba, domin shi dai arziki nufin Allah ne. Domin da dama duk wanda ka ganshi da kuɗi
in dai asalinsa talaka ne, iyayensa talakawa ne, ba ina muku magana akan wanda su suke da kuɗi ba, a'a ina muku magana akan mu talakawa ne. Zaka ga akwai wani lokacin da zai aure daidai da 100,000 nashi na kanshi baya da shi, amma sai kuma daga baya kaga ya zama babban mai kuɗi, wanda zaka ji an ce a duniya ma yana sahun manyan masu kuɗi, amma kuma da can lokacin da yake yaro. Jama'a barka da safiya, wallahi bacci ma nake gaba ɗaya, messages ya hana ni bacci. Na ce bara in tashi ni ma in zo in ga me ke faruwa, ko me ke faruwa ne, menene ne me faru. Aminu Kano Sele wai kana so na ni din kuma kake so? Kana tunanin wannan kwallon da nake zubarwa kai kana tunanin zaka iya goge wannan kwallon, ko kuma kana tunanin zaka iya kashe wutan da ya dade a cikin zuciya ya dade yana ci? Gaskiya bana tunanin zaka iya. Idan kuma zaka iya mu zuba mu gani, saboda ni baka kai in so ka ba, bana ra'ayinka. Kai fa mayaudari ne, ka kafe wannan ka kafe wannan ka kafe wannan. Ni kuma ka zata wasu soyayya ta balce ko kuma wasan yara da zaka zo ka gara, ba za ka iya ba. Idan kuma zaka iya mu zuba. Aminu Kano Sele wai kana so na ni din kuma kake so? Kana tunanin wannan kwallon da nake zubarwa kai kana tunanin zaka iya goge wannan kwallon, ko kuma kana tunanin zaka iya kashe wutan da ya dade a cikin zuciya ya dade yana ci? Gaskiya bana tunanin zaka iya. Idan kuma zaka Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan Allah dan Annabi na san kowa sai ya ji abin da zan ce. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. Yau ina son wannan ranar ta Juma'a, wannan abin zai mana amfani, musamman mata da maza gaba ɗaya kowa zai masa amfani. Ban so ne magana ba, amma ana ta ce mun Aminu Kano Sele abokina ne, ya kamata na fito mai magana. To jama'a, ni ba zan ɓoye muku ba na goyuwa da bayan Aminu Kano Sele a fitowa da yake irin wannan abubuwan a social media. Kwata-kwata ba na goyon baya wallahi. Duk ma wanda yake goyon bayan Aminu Kano Sele yau ya fito ya kafa wannan yarinya yar agares din nan. To in dai yana goyon bayan Aminu Sele wallahi ba masoyin Aminu Kano Sele bane, kowaye kuma kowace ce. Aminu Kano Sele ba wannan ya fara kafewa ba, ya kafe su ba mu san adadi ba. Ya ce yana son wannan, ya ce zai sha fiya, ya ce zai kashe kansa, ya ce zai mutu, zai je kaza. Ai Aminu Kano Sele tun da ka bar na Khadija ba za ka ƙara samun mace wacce take son ka dan Allah har ta so ku yi aure ba irin na Khadija. Yanzu ka ɗauko wannan yarinya, ita ma kana son kai boosting ɗinta gaba ɗayanta ta fita daga hayyacinta. To wallahi ni dai in dai ina rayi wallahi sai na ta fitowa ina yin bidiyon da har ko gidansu yarinyar nan sai ya je wallahi tallaka su ɗauki yarinyar nan su baka ka aure ta. An ko suka ɗauke ta suka baka wallahi sun yi kuskure. Shine kawai abin da zan faɗa kenan, amma ni duk wani magana wai in bi bayan Aminu Kano Sele bana bayan shi, dan kutumar uba ne, mayaudari ne shi, mayaudari ne da kuke ganin shi dan bora uba. Ni zan goyi da bayansa, abokina ne amma ba zan goyi da bayansa ba. Ke ma idan kuma kina ganin abin da na gaya miki, ina son ku yi mata share din bidiyon nan ya zo gurin ta, dan Allah dan Annabi. In biki yadda ba kuma kunnen ki na kashi ne, ki je ki so Aminu Sele ki gani. Ki je ki so Aminu Sele, wallahi duka sai kin rabu da wanda suke son ki. Ni dai na gaya miki, da haka bana goyon baya shine Aminu Kano Sele. In dai ina raye ni dai in ga ka auri wannan yarinya, wallahi bidiyon su duk inda gidansa yake wallahi sai na je na kai bidiyon nan naka, irin abubuwan da kake da yaudara yan mata da kake yi. Dan gora uba yayi duk dan kutumar uban da ya ƙara shiga harkar soyayya ta, billahi la ilaha illa huwa sana daura mutum, sai na ga waye gatan mutum. Bana shiga lamarin ku, bana shiga harkar ku, kuma ka ku shiga harkata. Idan na yaudara mata 100 ina ruwan ku, naji sai me ku ta ce mun din yaudara, sai me in kun ga muni. To billahi la ilaha illa duk dai shege da ya ƙara zuwa kuma section ina ya ce mun mayaudari, na rantsa da Allah da Allah ce annabi Muhammad na ga waye gatan mutum. In ba sana daura mutum ba Allah ya tsina. Ina ruwan ku, ban shiga sabga ku ba, kan ku shiga sabga ta. Lamarin soyata ne, soyata ce. Na ce ina son ta, to sai me? So what? Kuma kashe kai ba fashi idan bata fito ta ce tana suna ba. Duk an shege da ya ƙara shiga comment section ɗina ya ce mini wai mai wudari, Allah sana ga waye gatansa. In ba sana daura mutum ba Allah ya tsina. Yan wahala kai. Ne kun ga ana shiru ko?